bayan nan abu na biyu cikin hulul shine mulazaman shaikhi ko sahibi wanda zai taimake ka cikin Allah. Watan ko dai muridi ya zama yana kusa da shehinsa. Shehu radiyallahu anhu lokacin da aka kawo kan ga wasu nan suna abubuwan da suke, ya faɗi wata magana, ya ce wallahi ba abin da ya kai su suka koma suna ta'annus bil hawadith illa tulu ahdihim bina. Ya ce ba abin da ya haifar da suka koma haka sai daɗewansu ba su zo kusa da mu ba. Ya ce wallahi da za su zo kusa da mu su zauna na ɗan wani lokaci har iyalansu sai sun manta da su, sai sun manta suna da ma iyali a duniya. To dole mu lizimci shekunanmu mu kusance su, ko duk wani wanda zai tuna maka Allah, duk wani wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka rage abutanka da duk mutumin da an haɗu firan ƙwallo za a yi, firan duniya za a yi. Ka yawaita abutanka da duk mutumin da ya sami wannan password ɗin to ya gama nasara. Duk mutumin da ya zama baya sahabtan, an ce ma falaha man falaha illa bi suhbati man falah, ko wanda ya tsira bai tsira ba sai saboda ya abuci wanda ya tsira. la tashab illa man yanhuduka haluhu wa yadulluka ala Allah maqaluhu. Ya zama duk wanda kake abuta da shi mutumin da halinsa zai motsa ka ne, kaji kana so kai ma ka ƙara himma. In yi magana zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ne. To matukan mutum zai abuci irin waɗannan mutanen to zai zama cikin zababbu shi ma wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mu duba ka'iman abokanmu, da wa muke abuta. Shehi na Sheikh Sharif Salih Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya taso burinsa a rayuwa shine ya zama malami mai ilimin da bai gaza irin su Imam Sayuti ba, ko kila ma irin su Ibn Hajar, ko kila ma irin su Bukhari da Muslim. To amma sai ya samu mutanen garinsu gaba ɗaya ba inda hankalinsu ya nufa ba kenan, garin da yake rayuwa. Kowa daga harkan kasuwa sai harkan sana'a sai kaza, sai ya ce to ya san dabaran da zai, bari ya canza abokai gaba ɗaya. Sai ya koma ba ya da aboki ko ɗaya rayayye, duk abokansa wanda suka yi wafati. Da safe zai yi alkawari da Ibn Hajar, in an je ya haɗu da Ibn Hajar sun gama gaisawa ya ce zo ya raka shi gidan Gazali. In an gama da ya raka shi gidan Gazali ya ce ma Imamul Gazali to in yana da saƙo zai je wajen Imamu Malik, in yana da saƙo ya faɗi zai kai masa. Ya ce to saboda haka sai ya zama baya abuta da wanda suke da rai, saboda duk wanda suke da ran wanda suke tare da shi himmansu ba irin nashi bane. Za ka iya haka in manufanka irin wannan ne. So mu haddada manufanmu da kyau, mu abuta da mutanen da za su taimake mu cikin wannan manufan. Ba za a rasa su a unguwanku ba, ka neme su kai abuta da su. Matukan za ka yi abuta da su to insha Allah za ku cika junanku, kuma abin da kuke so za ku isa zuwa gare shi bi idnillah. Abu na ƙarshe shine ɗaukan addinin musulunci gaba ɗayansa. Da yawanmu muna ɗaukan addinin musulunci sashen sani sai mu bar sashi. Watan abin da nake nufi da ɗaukan sashi, za ka sami mutum shi yana ganin cewa lamarin kaza kawai na addini shi ya shafe shi. Don mu iya ganewa, ka ɗauki maqamat na suluki. Za ka samu mutum yana ganin kamar wannan maqamat ɗin, misali inda za ka ga mutum shi mai yawan haufu ne, sai ka ga wani yana gani duk da haufu hali ne ba maqamu bane, to ba mu dauki taubatu, mai yawan tauba ne. Sai ka ga wani yana kallon shi kaman shi wannan mubtada ne, bai kai ko ina ba. Akan wuce wannan a kai wani makamin da an fi karfin wannan. Shi wannan a dinga jingina mashi wasu sunaye ko
ko a ce ma kila mahjubi ne ko a ce kila bai sani ba ko kaza irin waɗannan abubuwan da a ta kirkiran sunaye saboda wai an daina muhimmanta wasu lamurra. Bal abin ya kai ma inda zaka sami mutum ma yana muhimmanta lamurran addini, ina ka fito kira zuwa ga musulunci, ina za ka kira zuwa ga musulunci, zuwa ƙauyuka ai kira zuwa ga addini a musuluntar da wanda ba musulmi ba, sai ga mutane suna ganin shi kamar wani shi wannan bai ma san inda aka nufa ba. Abin da ake so shine ya zo ya zauna a yi shatsahatu tare a yi fira ko a yi firan abubuwa a motsa zauki. To ai jiya wani dan uwa yana tambaya na yace menene ingancin hadisin uzkurullah hatta yaqulu majnun, nace ingantacce ne, amma daga cikin ma'anan shi da muke bukata yanzu a zamanin nan ka zama hatta yaqulu majnun din da ake nufi shine ka zama kai yanayinka da Allah subhanahu wata'ala mutane su rika ganin ka mahaukaci, saboda lokacin da mutane ke neman kuɗin sayan mota kai kana neman inda zaka bada motan ka dan Allah ne. Lokacin da mutane ke neman abinci kai da abincin ne a hannunka baka ci ba kana neman wa zaka ba, to shine majnun a zamaninmu yanzu, shine hatta ya kulu majnun. Ba wai kawai ka zama darwish kana tafiya da mutsutsukakkun kaya ba kana kaza, wannan nau'i ne amma ba shine wanda mu muke nema ba yanzu. Muna nema hatta ya kulu majnun din da watan lokacin da mutane ke tunanin gina gidan da za su zauna kai kana tunanin gina ma al'umma makarantar da za su yi karatu ne. Lokacin da mutane ke neman iktina'i su samu kai kana tunanin ya za ka yi ka ba da kanka ne. To shine hatta ya ƙulu majnun. Kaga wannan a filosofin zamanin da muke ciki hauka ne ko shine hauka. Kai baka ma san ciwon kanka ba ko na san wani malami tonansa ake yi ma dai an gama da sai a ce ya yara, wato shi kullum cikin yara ƙanana yake. Lokacin yara kullum tare su ne abokansa su ne kaza, amma yaran nan yanzu alhamdulillah cikin su sai ka ji ana doktawana da doktawana da doktawani, yara ƙanana kuma a haka yana dai dariya yana suna lafiya din, a haka ya mai da su wannan matsayukan a rayuwa. Saboda haka wannan shine hatta ya qulu majnun, shi bai san ciwon kanshi ba, kawai shi da Allah ko to shine hatta ya qulu majnun da muke nema yanzu cikin al'umma. Wannan maganan yana da tafasil da in muka same shi in Allah ya yarda za mu ƙara ci gaba, za mu ƙara ci gaba. Allah ya taimake mu. Saboda haka dole addinin musulunci yan uwa mu rungume shi gaba ɗayansa, ba wai a'a abubuwan da suka shafi makamul islami mun bar ma waɗansu, abubuwan da suka shafi makamul imani mun bar ma waɗansu, abubuwan da suka shafi makamul ihsani kila mu mun rike shi misali, a'a ai ihsan ba zai zama ihsan ba sai a cikin imani da Islam. Allah ya saka mu Shehu Umar Sanda radiyallahu anhu da alkhairi, ya dinga kokarin masala mana maqamatu dini cikin dawa'ir. Abin da kila yake mana nuni da shi shine ba su da infikaki, ba su da rabuwa, ba wai huyutu bane ko matattakalai da zaka bar wannan ka koma wancan, a'a da'irora ne, wannan na cikin wannan, da'irora ne, wani na cikin wani ne. Saboda haka ba wai wasu abubuwa ne da zaka bar wannan ka tafi wancan ba, don haka dole dukkan abin da ya shafi addinin musulunci mu tsaya a kai, mu inganta shi, mu rike shi, mu ga mun kyautata shi don wajibin mu ne. Ba wai kawai mu shi ke nan lamarinmu. In zaka ji sanarwa a rediyo 30, idan namu 30 ne to insha Allah na lamarin addini in za mu yi sanarwa 30 to insha Allah 25 na taron maulidi ne. Ba mu fara maulidin zuwa dawa ƙauyukan mana, yau maulidi za mu yi amma ƙauye kaza cikin duwatsu kaza za mu je mu kira maguzawa, amma shine maulidinmu yau. Yau ƙauye kaza za mu je ko asibiti kaza za mu je mu kai magani, shine maulidinmu yau. Maulidin ba suna bane kawai, ni mashi suna mana, ni ma wannan abubuwan suna. Wannan maulidin da muke yi yanzu ai da ba haka ake yi ba, amma ba yana nufin ba a maulidi ba. Tun zamanin manzon Allah ana maulidi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma ta surori mabambanta. To mu ma mu ɗauko surori mana, mi initiatives mabambanta na maulidin. Na taɓa faɗi a garin nan ga 'yan uwa cewa me yasa wai har yanzu muna nuna muna maulidi, amma har yanzu in ka je Lagos ko garin da Lagos Kirista ba su fi yawa ba, in ka je garin da Kirista suka fi yawa a watan Disamba, duk abin sayarwa za ka ga na naira 50 an soke an mayar 35 ko 40.
har yau soyayya mu bai kai nan bane mu? Yaushe muka fara haka? Sai dai kawai ka ɗan kawo ɗan cikin business ɗinka ka ɗan kawo ka sai raguna da shanu a ci na wanda suke wurin. Me yasa ba za mu koyi maulidin mu ma mu soke yau in kaza watan maulidi ya kama in muna sai da abu naira 50 ya koma naira 40 in ɗan a caɓa naira 20 kake ɗauka saboda